To masu kallon mu kai tsaye kenan wato da Sani Idris Moda wanda aka fi sani da Modais ga kuma Kauru wato jihar Kaduna, wanda mutane suka dinga yaɗa jita-jita abun kunya har da rariya wanda sosai sun tace sannan suke jefawa a yanar gizo. To wannan karan rariya ba su tace ba, ba su ma kai nika ba bare su tankaɗe, suka yi hauka suka je suka buga wannan labari. To a takaice wannan shine Sani Idris Kauru tare da ni Sale M Sani Yabanya dan Ibran Kaduna, wato da kuke kallo yanzu a tashar farin wata sha kallo, wanda ofis din mu kenan Useto a Abuja. To dan haka za ku ji kaɗan daga bakin wato Sani Idris Moda. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kamar yadda ya gabatar da ni, sunana Muhammad Sani Idris Kauru wanda aka fi sani da Moda, bisa ga rade-rade da ake ta faman yi tun jiya kan cewa na rasu. To a gaskiya Allah bai daure ni ba tukuna, kamar dai da muka sani kullu nafsi za a ita maut, to kowane rai za ta dandana mutuwar ta. To ni a gaskiya ba ta kawo gare ni ba tukuna. Abin da na sani cewa shine muna cikin dai motar ta mutuwar, ba mu kawo tashin da ta sauke mu ba tukuna. Ma'ana abin da nake nufi dukan mu dai mun sani masu mutuwa ne, kuma ina nan da raina kamar yadda kuke gani yanzu, ko kuma yadda muke hira daga cikin wakilanku ko kuma ma'aikatanku wanda kuke tare da shi. To ina nuna farin ciki da godiya na musamman ga wanda suka dinga kira na domin su nuna jimaminsu da tunaninsu akan abubuwan da ake ciki. To alhamdulillahi ina da raina kuma lafiya ta ne. Lallai hakika ba kamar dai yadda ake tunanin cewa na rasu ba. Ni da na san na asibiti yau kwana na 40, kuma ba sa kasance ciwon suga da nake ta fama da shi a kafa bai shafi jikina ba kamar yadda kake kallo. Yawwa kafa ta ce kawai da aka yi mun aiki a kai, kuma in Allah ya so ya yarda a zuwa wani lokaci kaɗan zan koma ga iyalaina. To alhamdulillahi kun ji daga bakin Sani Idris Moda kenan, wato sai ni wakilin nasu na farin wata Sale M Sani Yabanya dan saurayin Dawisu in kiya dan gidan kulmi, nika nake so a yi